dattijo shine zaɓin mu 'yan Kaduna. dattijo dattijo ra'ayinmu shine zaɓin garinmu Gwamna Kaduna mun mu dattijo. 223 mu tashi kuma dokuru mu bashi Domin ci gaban Kaduna. mu dai muna dattijo dodar miyan Sabon maza mai kanta kenan. in har zaɓe ya zo talakawa mu firfito Matan cikin gida idan ran zaɓe ya zo, ku fito ƙuri'un mu don mu baiwa dattijo. Domin mai tausayin mu shine dattijo, magajin malam Kaduna shine dattijo. 'Yan Kaduna muna marhaba da dattijo na kowa, magajin malam ka zo ka mulki jihar mu. 'Yan Kaduna muna marhaba da dattijo na kowa, magajin malam ka zo ka mulki jihar mu.